wallahi inna kinga gaba ɗaya Sula ya canja hali. Gaba ɗaya tun da batun cikin nan ya fara ya koyi bibiyar mata, yau wannan da macen gobe wannan macen, gaba ɗaya yanzu bibiyar mata yake. Ya canja hali, ya daina zaman gida, magarbar duniya na yi to ya tafi zance, ya bar cikin gida gaba ɗaya. Abba Humaira, mata kuma ko ta ina, wani irin bin mata ko ta ina? Ni ban san ya zan mishi ba wallahi, gaba ɗaya. Kin tabbatar kuwa? Wallahi na tabbatar, ina yanzu nan fa makotan mu daga naji ƙanshin abinci sai na ce ina dan so a samu mu. Aka kawo min abincin, daga zuwa ya ga yarinyar gidan yanzu ya tare cin yake zama gaba ɗaya kullun duk magar yanzu har turo take ta kawo min abinci ma Kuma saboda cin mutunci. kawai daga jin ƙanshin abinci ya je samu miki shikenan ya tare musu a can din, bini yana can. Ai duk yan unguwa sun shaida, magariba na yi motarsa ta tafi kofar gidan su ya ji ya tsaya a can. Allah salam. Haka izama kuma Wallahi ina cikin tashin hankali, Allah. Ina cikin tashin hankali, wani lokacin sai in ciki na kamar zai bare. ka ci ka fita wannan mugun kalami kan ƙara ji. Wani irin kamar ciki zai zube. Haba Humaira, me zafi daga dan kankanin abu? Abin da baki tabbatar ba ma kila mutane ne suke gaya miki ba gaskiya bane. In ma koma me da in dai Sula ne zan taka mishi birki, tunda ba gidan mahaifinsa bane ba kuma gidana bane, ba shi da alaka, ba gidan ƴan uwansa bane. Kan ƙara jin irin wannan kalame, ki kwantar da hankalinki, ke koma me yazo miki, yazo zai dame ki cire shi a ranki, ki zauna lafiya lau, abin da ke cikin ki zauna lafiya lau, kar ki rinka kawo bacin rai da damuwa a cikin ranki, dan yana shafa abin da ke cikin ka. To ba na son jin wannan kalamin. In dai Sula ne ki kwantar da hankalinki, an gama.